Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin labari na. Babu shakka akwai rikita-rikita a cikin shirin labari na. A yanzu sai ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafa da shi na cikin shirin labari na. Babu shakka a yanzu mahaifiyar Maryam tun farkon fitowarsu daga kotu a kan Al-amin mai nasara ta fara tunanin yadda za a ta bawa Mujahid auren Maryam, inda babu shakka wannan tunanin na mahaifiyar Maryam ne, inda ta kira Mujahid domin su tattauna akan lamarin da ya shafi Maryam da kuma auren nata da za ta bawa yayan Mujahid. To mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji yadda abin zai kaya tsakanin mahaifiyar Maryam da kuma Mujahid da ita kanta Maryam. Shin Maryam za ta yadda da wannan haɗin ko kuma ba za ta yadda ba? To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye za mu karanto muku ra'ayoyin comment ɗin mutane game da abubuwan da mutane suke faɗa akan shirin labari na, inda a yau dai kafin mu fara karanto muku muna so, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta duniyar labarai. To kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, ga mu da comment ɗin ra'ayoyin mutane kamar guda 3 zuwa 4, inda babu shakka Zulaihat Mansur ta yi ƙara mana da wani comment ɗin wanda take cewa masha Allah, wannan dai fim ɗin yana ɗaukar hankalin mutane, musamman dai Al-amin da kuma Maryam da Dr. Asiya. Babu shakka Al-amin da Dr. Asiya su ne ginshiƙin wannan fim ɗin, inda babu matuƙar suna ƙawatar da al'umma. Muna godiya ta musamman. Wannan comment ɗin Zulaihat Mansur kenan, inda za ku ji mu ɗauke da comment ɗin Mustapha Abubakar, inda yake cewa wannan season ɗin yana matuƙar bani farin ciki, musamman dai rigimar da take ƙara ɓullowa tsakanin Maryam da Al-amin da kuma Dr. Asiya. Mu dai burinmu a ci gaba da wannan rigima, inda in ba rigima babu wannan fim ɗin. To comment ɗin Mustapha Abubakar kenan. To za ku ji mu da wani da comment ɗinmu na ƙarshe, sannan mu shiga sharshin mu kai tsaye, inda a wannan sharshin mu na ƙarshe shine yake cewa fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da kuma sauran masu comment waɗanda suke mana fatan alkhairi. To mu ma muna musu fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, musamman ma masu bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta duniyar labarai. To anan muka kawo muku ƙarshen comment ɗinmu, inda za mu shiga sharshin mu kai tsaye, sai ku zauna domin jin yadda ta kaya tsakanin mahaifiyar Maryam da kuma yayan Mujahid a cikin wannan shiri. Babu shakka mahaifiyar Maryam ta nemi yayan Mujahid da su zo su zauna domin su tattauna wata magana wacce yayan Mujahid shi a karan kansa ma bai san maganar da za a tattauna ba. Kan katsam zuwan sake da wuya suka zauna, sai ya ji ana mai batun Maryam, inda hankalinsa ya mugun tashi ya kuma dakata ya rasa me zai ce, amma dai ga abubuwan da ya furta.